Aware ka saya. What? Tsakani da Allah garin nan muna cikin tashin hankali. Dan dajin ma da ake zuwa idan ana dan jin yunwa a samu na cin abinci a ce dodo ya zo ya hana ko aljani ne ma ko me. Ka gani ne? Wai dama kai ne a ne ya maka da suna yanzu santsi saboda Allah saboda annabi kayi min adalci a garin nan wannan aboki kake da shi kamata duk garin nan ina ne bamu zagaya da kai ba kauye can ko ina makotan mu amma ka ce ka manta ma wai suna na wai ta ni na mamanta ka tun daga rayuwar firamare ban ƙara zuwa ba tun da nan zagi malam haƙi da suna ni wallahi na mamanta wai tun ma a firamare kake gaya mu jiya nan kuma ka raka ni wajen budurwa ka rika kira sunan na sata agwagin nan a garin nan da kai muka rika yi dajin nan in mun tashi tafiya da kai muke zuwa a ce ka mata sunana haba ya kace irin wannan santsi ai na ga kai matsiyaci ne ba ni arziki ke kira na nan sauri ma nake Allah san da ake kana nufin dai ka ga ma'ajiyar wani a ina samu ka samu zauna in sha ka samu ka ce mun warke na dai warke ina da kai sai a kai kawo solution kai ba ina za ka je ne me haka baka ga da gudu aka wuce ba to wannan ai ka saba ganin yaron nan ne faɗan gidan dalli wani lalli tunaka ai ban gane bane na ga girma ne isa ka san garin namu ne sai a hankali na santsi ina sauraron ka ba ni in sha ai labarin nan ba na jin zan iya ba kowa kai dan ma dai kawai zan baka ne wallahi to na gode saboda dai na ga mana tare ne iya wuya tare muka rika sata agwagi na jama'a da kaji to na ga ma dai duk garin nan baka da aboki sama da ni kuma shawaran nan kaga in ka tambaye ni me a ciki haka ne wallahi baka ga tun ɗazu ban fito ba wallahi ka gani nan ko sallah yau tashi ne ciki na ba abin da na yi hukun kaka ta aji ba ta aji ba balanta na in dafe shi ne nake tambaya kaka ya ra'ayi ne muke da kai kenan take bani labarin wani kakanta wai mai kuɗi ne yana da gidan mai da kamfanin nuka ka ce kuna da kuɗi sosai kaji kai kasa da murya ba nan so wani ya ji to ai kaga unguwar tamu ba kowa da suna daji kasan akwai yan yahu suna daji ba wanda zai ji shine take ban labari shine nake tambayar ta wannan gari ne take ce mun baka gale da a hannuna ba ai wallahi daga nan can na nufa can ka nufa to kai ka zauna a wannan kauye garin yake wacan biya ma sunan garin ka ta ce mun wai garin Majambaya amma kakan nan taka ta ma raina ma wayo kai wawa ne wallahi ka taba jin wani gari garin Matambaya a katta wace ta raina mun to ba za ta raina ma ba kai kakannin nan nawa fa duk suna sane da abin da muke yi ba cewa kai ta ji ajewa ka ki tafewa ba to kai mata wannan tambaya kuma sai ta ba gaya ma daidai kai Allah can kawai bari a samu solution a sanya za a yi
ta saba na gaya ma ba abin da ta ga nan ko sallah ban ba saboda yunwa da nake yi. Kakannin nan namu da kake gani duk wata shiga da fice da muke suna kallon mu. Ya za ta aje ta ganka a ɗakin. Ni kakata ma da na tambaye ta zan samu 10 nan. Cewa ta indiyan daga kudu ina daga na ga goro. Ni nan na gama wani yaro da kosai guda 3 na zo zan fige na ga uwarsa. Saboda na ga ba abin da ya kake ganin za a yi can na ga wata agwagwa tana tafiya ko zuwa da ai na ai yanzu agwagin masu agwagi an karewa suke da ganin su. Allah ko akwai dai lambu daga can wajajen daji ko daji ba lambu su mango da su gasu nan dai kai da ke yayi dajin nan kai baka san me yake faruwa ba a dajin ko to a dajin nan wasu su ce sun ga aljani wasu su ce sun ga dundu sun ga dudu wasu su ce sun ga dabba wasu ma su ce mage su kai ga dajin nan gaba ɗaya yanzu ba a shigowa ba a komai dajin ko yawa ce kawai what agwagwan nan ba wanda ya ankare ne so ai ni daga nan ba bari in ga maka gaskiya ina ga tabbai nan kawai da tafi Allah ka tafi da masu mun kada ne da su kana ka kiyayi lambun nan kada ka je lambun nan akwai almaki tsaye dan Allah ka kare ni kakka dawo ka furgice kai ma ka hauka ce ka ja mana ka ji na gaya ma baka san na bane lokacin da muke yara na fi kristanci ka sani ko ba ku a wannan ba na sani ai kai dai iskanci ne ta bi kai billahi ko sama da kasa za ta hadisi da lambun nan sai ka ji duk abin da zai faru sai dai ya faru so wai in iskan gana abu ne ba wanda bai san mu ba a wanda bai san mu ba amma an fi sanin ka ai ni saboda bana zuwa makaranta ne kai saboda abin da yasa ka aje saboda makaranta ne da ka shiga ni yanzu rabai ma da rika biro har na manta suna tunda malam yace rubuta suna na kasa ya doke ne na zage ubangi tun daga nan ban kara zuwa ba to ni ne yanzu kaga tashi zan koma gidan nan idan an dafa dauka ko kuma agwagwan nan ne na gaya ma da na ga ba za kowa a layin kai ba wata agwagwa kaga tafiya ta wallahi lamban nan da na farga jakata nan in an samu yaro a bani ya kai wa kaka daidai da kaka wallahi kai har a santsi sai fa na je wallahi a santsi sai fa na je sandi sai na je Salamu alaikum malam. Assalamu alaikum salam. Hello mai gida. Wallahi ga wani zakara nan mai maiko na turo shi area ka. Saboda haka a shirya masa babbar tarba. Hakan yayi mun. Badu tsuntsun ya faɗo. Tsuntsun mai maiko ne. A je a kamo shi. Me ka zo yi nan ƙauyen? Yalla bai da yara na zo, daman kuma yi nan garin ne. Kai, cire mana password ɗin nan ka nemo wani sha ɗayan jawwalo a samanka. Sha ɗayan ta samu. Kanan sha ɗayan ce a nan jawwalo a saman nashi. Hakan yayi mu.
Kai, natsu, ka san da kake magana. Kuɗi muke bukata yanzu nan. In ba haka ba, kashe shi zami yanzu nan. Miliyan 3. Aljani wallahi. Kai dalla ka ta a ina aljanin. Aljani A ina? a lambu. A lambu. A lambu. Lambu. Eh. Ka dalla gafara ta Lambu. matsoratan banza matsoratan wafi. Lamban za a hana mu zuwa? To wallahi sai mun je ba aljani ba ko me ka gani sai na je. Ka dalla gafara ta aljanin banza aljanin wafi. Aljanin kake jin tsoro a shekarun jan mata ne ba.